Am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai maza da mata. Kamar da kuka sani, wannan tasha tamu mai albarka, mai tarin albarka, mai suna Taskar Asraru TV. To, ‘yan uwa, a yau ga mu da wani sabon asiri mai matuƙar muhimmanci a rayuwar jama'a maza da mata. Wannan asiri da kuke gani maganin farin jini ne da ɗaukaka, mujarrabun sahihun, an inganta shi, ya inganta, an jarraba shi. So wannan asiri da kuke gani namiji zai iya yi, mace za ta iya yi, kai kowa da kowa, dukkan mai neman farin jini da ɗaukaka, kasuwanci ne ko kuwa a wata harka kake ta harkar jama'a, kasuwa kake tafiya ko kuwa a zaune kake a gida kake mu'amalarka da mutane, to wannan asiri ya kamata ka ɗauka ka yi amfani da shi ka ga alkhairinsa. Da farko ‘yan uwa, wannan asiri da kuke gani kamar yadda kake ganinsa ga shi nan, akwai aya a samansa ga ta nan, wa kazalika yastabika rabbuka. So za ka kai ta ga ta dai iya ƙarshenta, ya inna rabbuka alayhi hakim. To za ka rubuta ita wannan aya da kake gani ƙafa uku. Wannan hatimin kuma da kuke gani a ƙasan wannan aya, shi da za ka ɗauke shi ka rubuta shi ƙafa ɗaya ne. Hakan ka haɗa ga ayar ƙafa uku, hatimin kuma ƙafa ɗaya. To ‘yan uwa, da farko dai kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Domin wannan tasha tamu ta yi alƙawarin kawo muku asrarai masu zafi na kundaye masu matuƙar tarihi a rayuwa. Za mu bankaɗa manyan kundi namu mu ɗauko muku asraran da insha Allahu in dai ka gwada sai ka ga biyan buƙata, kuma za ka samu shahara. Domin mu ma mashahuran asrarai za mu ɗauko mu ba ku. Kuma wannan asiri an ba wa kowa da yana da cikakken izini kowa ya aikata shi, maza da mata, al'ummar musulmai. Mu dai buƙatar mu da ku yi mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora muku. To wannan asiri da kuke gani, idan ka rubuta wannan ayar ƙafa uku, wannan hatimin ƙafa ɗaya, to za ka samu ka wanke rubutun ne a ɗan ƙoƙo ko a wata ‘yar roba dai mai kyau wadda za ka adana shi. Idan ka wanke rubutunka, to akwai wani ruwa da ake amfani da shi, yana da sunansa ma'ul marsi. Ma'ul marsi, wasu sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. To ga wanda ya san shi dama sai ya je ya siya, wanda kuma bai san shi ba, ko da wajen masu sai da kasuwa ya je wajen masu sai da irin zamzam haka da shauransu, to shi ma da ka tambaya ka ce a baka ma'ul marsi, za a ɗauka a baka shi. Ba shi da wuya kuma ba shi da wata tsada. To idan ka samu wannan ma'ul marsi, shi za ka zo ka zuba a cikin rubutunka. Idan ka zuba shi a cikin rubutun, to sai ka ɗauka ka sha. To za ka yi haka ne tsawon kwana uku, ka sha yau, ka sha gobe, tare da wannan ma'ul marsin da muka yi muku bayani. In ka sha kwana uku, to sannan sai ka samu takardarka mai kyau, holama mai kyau wadda ake naɗin laya. To sannan shi ma sai ka kuma zuwa ka rubuta kamar yadda muka yi muku bayani, wannan aya ƙafa uku, shi ma wannan hatimin ƙafa ɗaya. Sai ka naɗe, idan ka naɗe sai ka yi laya, sai ka rataya a jikinka. Idan ka rataya a jikinka, daman za ka naɗe ta ka rufa ta, ka kai wajen baduku ya rufa maka, sai ka rataya a jikinka. To insha Allahu ɗan uwa, in dai ka aikata wannan babban asiri da muke muku bayani, sai kai dariya kuma sai ka shi mana albarka. Saboda wannan asiri mujarrabi ne, sahihun ne, an jarraba shi, ya inganta. Insha Allahu game da jama'a dai, kai ko da maƙiyinka ne, in Allah ya yarda, in dai ka aikata wannan sirri kuma wannan laya tana jikinka, wallahi sai ya ji yana ƙaunarka. Sai dai daga baya ya rasa meye dalilin da yasa yake ƙaunarka, kuma ƙaunar ta kama ta shiga zuciyarsa kenan, ba za ta fita ba, saboda asiri ba ƙarya ba ne.
To wannan asiri za a iya gwada wa kowa, maza da mata, yara da manya. Kuma wannan ko da rubutawa kai wannan layar ka ajiye a wajen inda kake zaune kake harkokinka, ko shago ne ko kuma wani ɗaki ne wanda kake mu'amalolinka da jama'a na harkar kasuwanci, to in sha Allahu za ka iya rubutawa sai ka rataye a gurin. Bayan ka sha kenan za ka rubuta ka sha, kuma sannan za ka iya rubutawa sai ka rataye ta. To 'yan uwa, mu dai kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin cin gajiyar asararai masu zafi, nau'ikan asararai kala iri daban-daban waɗanda za mu kawo muku a zuwa gaba. Mu dai ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan tasha tamu mai suna Taskar Asararu ta alƙawarin kawo wa 'yan uwa musulmai maza da mata asararai.